Abin da yasa ake kira ɗan yaro, wannan yaran mahaifina ta samu wannan suna a ɗan yaro, taƙila ko saboda mahaifina ƙaninta ne. To Mala, an ce kai ɗan kasuwa ne, wani gwagwarmaya ka fuskanta kafin ka zama ɗan kasuwa? To alhamdulillah, ni ɗan kasuwa ne, amma ba na fara zuwa kasuwa da na kasa kaya ko da jarin kuɗi ba. Na fara daga aiki. Wato yawanci wani suka kai ni kasuwa aiki nake musu a rumfunansu da sana'o'insu. Na da masu gida wajen guda 3 ko 4, duka aiki nake musu. Daga bisani kuma wani daga cikin 'yan kasuwan ya cire ni daga yin aiki, ya ce ya fara bani kayan je in sayar in kawo masa kuɗi. Da haka har na zama ɗan kasuwa. Haka wannan shine ainihin kamar in ce inda na fara. So kuma gwagwarmaya da kalubale da ɗan adam wanda ya taso akwai yanzu da zai fuskance su. Amma dai alhamdulillahi na iya cewa a zuwa na yanzu na shiga gwagwarmaya da yawa, na shiga nasarori da yawa. Wannan shine halin da nake ciki.